kwanto kwanta da yaki. What? A sai kwanto kwanta da yaki. Ka dinga yawo a rana sai ka ce. Ka kasa kashi. A sai kwanto kwanta da yaki. Barka dai. Sannu mai godiya kasuwa. Na ji kasuwar ba ya ana kana ta yawo. Allah ya akwai kaya nan ba. Ani kwantunan na ko ya kayar nan zabo kwantuna masu kyau. Ai, na inda ne karo gure a wani dan jakon da ke so. Wannan dai ba. Akwai na China, mu fita. Muna wani karan. Akwai kayan China nan. Wani irin kadalla irin tara masa da kake sawa kan kai. Akwai kalan na da dabu. Ka iya dauko kwantuna masu kyau kuka. Ai wanda na ne masu kyau. Kin ga wannan tarin da zan yi masu. Gaskiya malama kina da kaya ko na wannan kai ba ne. Amma wannan dabba ne kyau ne. Bar ka je wasu rikata. Yayi. Bar ka je wasu rikata. Masha Allah. Ina sai da. Amma ba leda. Ba leda. Abun ya kare. Wannan nake zuba kai taron nan da bisu ne shega dole mu ci ai da bisa baba tana samu irin wannan ka san muna kallon bayan ta yaran dan ka sai mun san kayan China masha Allah taron nan da zamu je dole mu cinye wannan kai ka san idan muka yi fitan nan ba karamin kyau da mu ba kuma da mai yanzu muke ya ledan ka ba leda ba leda kai duka kama 12,000 kai gaba daya ai na ji kana wata magana 12,000 ka ta mana what kamar ya wane ne ce kamar yan ware ba ka ware ba ni ma fadan iska ne ba abi kai san shi mana kai ba ka ce a tada yaki ba ko yakin za a tada na ran da Allah wasa nake ko ka za ba taba yankawa ba